haba da Allah ya kamata mu rinka gaya wa kanmu gaskiya, ya kamata mu rinka fahimta mu san abin da muke yi. Dole sai mun binciki 'yan kasuwarmu masu ɓoye shinkafa, masu ɓoye gishiri, masu ɓoye masara, masu ɓoye duk kayan masarufi wanda talaka yake ci. Amma ba zai yiwu ba sai kullum a rinka cewa Buhari komai ya yi tsada. Buhari yana sai da shinkafa ne? Ko Buhari yana sai da masara? Buhari yana sai da sukari? Buhari a singa yake? Buhari a kwari yake? To 'yan kasuwanmu masu ɓoye kayan masarufi su ya kamata mu rinka bincika, ba shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba. Ba wai maganar siyasa ba, ita gaskiya in ta zo kawai a faɗe ta daga ƙinta sai ɓata. Ba yadda za mu kullum mu rinka kala bawan Allah nan. Bawan Allah nan fa da kuke ganin sa fa ba aljani bane shi. Da za a ce komai sai ya inganta abubuwa. Mu je mu rinka bincikan al'ummanmu da muke tare da su da suke siyan mana da kayan masarufi. Wallahi a yau akwai wanda yake da shinkafa, yake da masara, yake da sukari,